Ya, kin kyau fa. Ko da aka ce dama Fulani sun gaji kyau. A gaske ne? Kokari aka mana ne. Amma na san dai ba ku fi mu kyau ba. Nasir. Ina so in san wani abu daga cikin labarin rayuwarka. To fa. Me yasa kike so ki sani? Saboda zuciyata ta gamsu da kai tana buƙatar rayuwa da kai. Asali na ɗan jihar Borno ne, ɗan cikin Maiduguri. Mahaifina Kanuri ne, mahaifiyata kuma Bahaushiya. Abin da ya kawo ni Adamawa kuma shine neman kuɗi. Amma cikin ikon Allah sun ji ya kamata in ƙarasa karatuna a nan jihar Adamawa. Yayin da ake ciki yanzu dai ina matakin karatun shekaran ƙarshe. Wannan shine takaitaccen labarin. Ya dai malama? Ba komai. Kawai da gani na kana ta zuba zance kamar wani ɗan jarida. Haka ke wata kake zuba tambayoyi kamar wata 'yar jarida. Da son samu ne. Me kenan? Da kai son aure. Me yake sa kika gaggawan yanke hukunci da wuri haka? Ko akwai wani abu ne? Ji na kamar wani aikin lada na yi mai girma aka misa karya da samun ka. Na ji na gamsu da kai tun daga kalmar ka ta farko a gare ni. Da son samu ne. In so kowace safiya in ganka kafin in yi kumallo. Sai ka ci wata jarin nan. Kan na faɗa min abin da yake raina shine zaka zolaye ni? A'a, ba fa zolayen ki ne ba, kawai dai kin barge ni. Ka min wani alƙawarin. Zaka cike min wani gurbin da na rasa a rayuwata. Gurbi kenan. Ban da mahaifiya a raye. Na yi kukan rashinta sosai, amma kuma yanzu ina so ka zamo tamkar ita a gare ni, ka maye mini gurbinta, ka kuma bani kulawa kamar ita. Kai min alƙawarin ba za ka guje ni ba duk rintsi haka zalika duk daɗi. Ba dai Nasir? Ba za ka iya ba ko? Nasir, da kai nake bai kamata a ce ka yi shiru ba. Na sani wannan dalilin ya sa na ce da son samu ne. Na miki alƙawari, da rintsi duk daɗi ba zan guje ki ba. Kwanakin baya akwai saurayin da yake zuwa gurinta, sai dai ni ban san shi ba, kuma ba mu taɓa zama mun tattauna batun aure da shi. Ko da na nemi in gan shi ma ko ya yake yi, alama ya nuna ba mutumin kirki ne. Gaskiya. Tun da kun zo yanzu, na ba ku izini idan ku samu fahimtar juna da ita. A kowane lokaci ya iya ɗaura muku aure ne da ita. Masha Allah baba, muna godiya dama dan kar a ce ba mu ka'ida ba. Shi yasa muka ce dole mu tattaki mu zo na gida mu sanar saboda manya su san da magana ko ba haka ba. Wannan shine abin da ya dace, kuma na gode muku sosai da kuka kasance masu hangen nesa. To baba, mun gode sosai. Mu za mu tafi. To za ku tafi? Na gode, Allah ya tsare hanyar. Baba, ga wannan ko za a siya mu yara minti. Kai, har da hidima haka? Saka da alkhairi. Mun za mu wuce, mun zo. Allah sarki haihuwa mai rana, kuɗin fa mai yawa. Nasir, daga gurin ta ka fito ko? Daga gurin ta na fito. Good. Nasir, yau za mu kawo ƙarshen alaƙar ka da Salmat. Ba da duka ba, ba da zagi ba. Ƙarshe ma sai dai mu baka lemon sanyi mai daɗi ka sha.
kamar yadda abokina Nura ya gaya ma, babu hantara babu tsayayya a tsakaninmu da kai, illa ma mu baka abin da zai taimake ka. Wannan gaskiya ne. Amma me yasa kuke son raba ni da Salma? Saboda ni ya kamata in rayu da ita. Ba zan juri ganin wani yana halaka da ita ba. Na zo da kuɗi naira 300,000 zan baka domin ka janye ƙudurinka na rayuwa da Salma. Kar kai wasa da wannan damar. Nasir, ka karɓi wannan kuɗin ka je kai amfani da shi. Kada ka cuci kanka. Kuɗin cash muka zo da su, sannan idan sun maka kaɗan za mu iya ƙara ma. Nura, ka tabbatar da cewa Salma da ni tafi dacewa, saboda haka kar yi wasa da wannan damar. Nasir, ka karɓi kuɗin nan ka taimaki kanka da shi. Ku bani awa 24 zan yi tunani akan haka. Abokina, mu ba shi 24 hours, Allah ya kai mu. Ok? Ba damuwa. Mun baka awa 24. Allah sauke ka lafiya. Wannan yaran har inda ya faɗa koma mu zai gane kuransa, zai gane shi yaro ne. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Malam Nasir. Barka dai. So Malam Nasir, mun ga lokaci ne ya cika awa 24 game da maganar da muka yi da kai. Sakamakon mun ga mu muke da bukata muka ce bari mu neme ka da kanmu mu ji wannan hukunci yanzu ka yanke akan Salma. Malam kai muke jira. Muna da abun yi, kada ka bata mana lokaci. Ku ya kuri ku dan ƙara min lokaci domin sake yin tunani. Nasir, duk da mun kasance mu yayinka ne kuma muna da arziki, hakan bai hana mu roƙe ka ko mu nemi alfarma a gurinka domin ka haƙura da wannan yarinyar Salma ba. Muna so yanzu ka yanke mana hukunci ka gaya mana. Gaskiya ba zan iya rabuwa da ita ba. Ba ka da hankali ne? Muna da hanyar da za mu raba ka da ita ko ta karfin siya. Ba ka ta aboki. Nasir, kowace hanya da kake gani za mu iya bi domin mu raba ka da Salma. Amma muna bin ka ne ta ruwan sanyi saboda kai kanan mu ne. A yanzu muke so ka yanke hukunci akan Salma. Kai hakuri abokina, ka dakata mu ji sakamakonsa. Sabanin abin da na gaya muku, wallahi ƙarya gama. Na riga na gama yanke hukunci na. Ka gama yanke hukunci? Nura, bari ni sumar da yaro. Ya. Bari ni sumar da yaro. Ya ƙuri abokina, kwantar da hankalinka. Wannan zai kai faɗa da shi. Kar ka damu, mu za mu yi magana. Ka bari na sumar. Nasir, ina mai baka shawara. Ka gaggauta fita daga hurumin wannan yarinya. Kana son ka zauna lafiya. Nura, da ka bari na nuna maka da shi abokina, za mu samu tafiya kan shi.